ai da mun ga su gina da mun ga ko bai da lafiya gashi na wannan tilin mutala suwaye da suwaye fa'izaka amma sakamakon wannan kashin da ya sa za a nan IGB yanzu an koma baba na ɗauke ni da ni tudun mutala mutum ne kuka ni a kilisa ne ta angwanci na buge mutum akan doki sannan mutum ne na yake mutum akwai yan sintiri da kayan kasu su nawa ne yan sintiri yan kwamati na yake mutum a ina a tudun mutala to me faru me faru kai na fito da a kofar ɗaki na a kofar ɗaki na fito daga ɗaki na da daddare ƙarfe biyu shawa biyu dai ma za ta yi na fito da wuka to na to wajen kwamandan tudun mutala da agogona da aka ɗauka akwai agogona da aka ɗauka a yanzu haka yana hannun ɗan kwamitin na gan shi a hannun dan kwamiti na gan shi sakamakon an ɗauke min wata sai na je na bashi na je ne har ya ganta ya ce yana so na zo ne ina so ka